da daɗi daure daure fito gidai na koya cikar amarya dai a ce gata ga ango na kira ki yar gata tun da kin tabo tuta me za ya sa ki kaskanta jaruma cikin mata ta kunki dai da kasaita gare ki zane yo fata angon ki na da jarumta mai kyan hali ya bambanta komai gare shi zan furta amarya ka zamo nata akan ta sai ka alkinta gare ta sai ka sassauta amarya na kina ki ne kwantar da hankali zuci ta yi haske wanda rabana ya baki ba wanda za ya ci ya sake ki ɗauki hankalin ango ba shi ba bayan koke bai ji bai gani akan ki ga zahiri ya ce sai ke gurbi na zuciya ba mai shiga ko allon da ko tsinke ba ya bari ki ba ki ce sahun gaba kina da martaba halinki ya yaba haske na ki ya bullo tauraruwar hawan kallo amarya kin wuce kwano abanta ya wuce dolo na da natsuwa da hankali an gona da tawo tarbiya gida kun samu samkar kurai da junan ku tunda wuri guda za ku zauna kun ga koko da sirrin ku sannan ku tausaya ku nuna juriya kar da ku tsaya komai a hankali ne zane so ku gane zancen ga zahiri ne lamari da aure sai ku gane kar ku sa wasa ku zaman ibada babu gori ko ku sa'insa inda kun ji baituna kun gane baitin da zana furta muku ɗaya cikin biyu in an haɗa su ne za su zama ku yi haƙuri da juna har abada kun yi maganin ya tsirku ESKD na Nura Aminu wa waƙar aure ne muku